Relative pronouns. Relative pronouns shine pronoun da ake yin amfani da shi domin yin nuni ga kalmomin nouns waɗanda aka ambata a baya. Sannan kuma za a iya yin amfani da relative pronouns domin haɗa jimloli guda biyu. Relative pronouns su ne kamar haka: who, whoever, whom, whoever, whose, which da kuma that. Misalan relative pronouns a cikin magana: she was free to marry whomever she likes, ma'ana tana da damar auren duk wanda take so. Whom did they invite? Ma'ana waye suka gayyato. Whoever says money can't bring happiness is wrong, ma'ana duk wanda ya ce kuɗi baya sa farin ciki yayi kuskure. Whose house is this? Ma'ana gidan waye wannan. That was the man whose house has burned, ma'ana wannan shine mutumin da gidansa ya ƙone. Which phone do you like most? Ma'ana wacce waya ka fi so. Do you know that lady I saw you with last night? Ma'ana ko ka san wannan macen ne da na ganku tare daren jiya?